أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa amman masallacin mai albarka masjidul mumtaz da ke nan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin alhamis 5 ga watan zulhijja shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 21 ga watan 5 miladiya ta 2026 majalisun na karatun littafin suwar min hayati sahaba na Dr. Abdulrahman Ra'afatul Basha za mu tashi sabon sahabin manzan Allah al'ala'u bin al-hadrami yunadu lirriyaha as-safinati fi rubai'il khayali taken shi shine ma da yake cewa yana fito na fito ko kuma yana tunkaran iska a cikin farfajiyar sahara za mu ji yadda aka samu wannan taken nashi na yana tunkaran iska gadan-gadan a cikin farfajiyar sahara da raƙumai da dawakai malace gafatil madinati gengedi na bakin ciki ya lullube garin Madina saboda rauni da ya same ta a wani dare cikin dararai kenan akwai wani dare da ya faru cikin dararai saboda wani bakin ciki da ya mamaye garin Madina ya sa dukkan mutanen Madina ba wanda ya iya yin bacci kowa a cikin Madina sai dai dan gengeda kaɗan in ma ya samu damar gengedin kenan wanda bai samu dama ba sai dai ya haƙura da gengedin ya kwana ido biyu me yasa ba yaƙi ake ba amma abin da ya faru ya fi yaƙi bakin ciki ne mai girma me yasa maliki faqadat rasulullahi sallallahu wa salamu alaihi abin da ya faru shine a wannan daren annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya koma ga Allah kaga ba wani mutumin Madina da za a ce yau gashi manzon Allah ya rasu ya koma ga Allah kuma ya ce wai a wannan daren ya iya yin bacci ba wanda zai iya bakin ciki da damuwa da kunci yasa kowa ya kasa bacci kowa ya zama kawai a zaune yake in ka ga mutum ya dan yi wani abu na wato gingidi daga ya dan jashi kuma sai ya farka wai ya shaddu ma takunu ta'alluqan bihi mala shine mafi tsananin abin da ita Madinan ta tafi makaluwa da shi duk Madina babu mutumin da kowa ya fi son sa ya fi kulluwa da shi a rayuwarsa irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa hajatan ilaihi kuma babu wanda aka fi buƙatar rayuwarsa irin manzon Allah غير أن خليفة المسلمين أبا بكر الصديق لم يذق للنوم طعما ما لتجد كما فا واسما سن دان سامو داما سن gengeda amma shi sina Bakr Siddiq gengedin ma bai samu daman yayi ba kwata-kwatar da annabi ya rasu ko dan da na baccin bai gengedin ma bai sa ba a idan shi biyu haka yi kwana fa ka annama hushiya mihaduhu bishauki kaman ka iya cewa an cika shimfiɗarsa ne da ƙayoyi shimfiɗarsa gaba ɗaya kamar an caccaka ƙayoyi ne an cika ta da ƙaya in ya juya nan ƙaya ta cake shi in ya juya can ƙaya ta cake shi ko ina ƙayoyi ne suke damunsa au kuhilat ainahu bil jamri ko kuma an saka masa kwalli a idanuwansa da masillan garwashin wuta idan yanzu aka samu masalla aka sa ta a wata ta jajawur idan aka ce yanzu an saka ma kwalli ta kasan wajen zai ta zafe ta raɗi baka saka yi bacci da wannan idan ba to haka Abubakar Siddiq yake jin idansa wa kaifa tatma'innu lis-siddiq nafsun ta yaya ma dama Abubakar Siddiq zai samu nutsuwa a rayuwarsa har wai bacci ya kwashe shi aminin sa abokinsa da suka tashi tare ba wanda ya fi ƙauna a rayuwa irin shi yau ya koma ga Allah wajilul arabi qad kharaju min dinillahi afwaja kuma a daga jin annabi ya rasu fa a ran da annabi ya rasu ba fa sai da aka bari sai gobe ba larabawa dewa
sun yi ridda sun bar addinin musulunci, sun fita a musulunci daga ranan. Daga jin annabi ya rasu ana fitowa waje ana cewa to jama'a fa annabi ya rasu ya koma ga Allah, a take a lokacin larabawa da suka fara da ridda. Annabi ya rasu shikenan na bar musulunci, annabi ya rasu na fita a musulunci, annabi ya rasu ba zan yi sallah ba, ba zan ba da zakka ba, duk aka ringa ridda. Wartaddu anil islam, malaki suka yarda suka addinin musulunci. Wa kaifa yagmadu lahu jafin, ta yaya kwarmin idansa zai rintsa while ana wannan yanayin na jama'a da yawa larabawa tun a garin Madina sun yi ridda sun bar musulunci, ta yaya zai iya yin bacci? Wa daulatul rasuli sallallahu alaihi wasallam al-kubra, daular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girma kuma, allati shuyidat khilal 23 ama, wadda malaci an gina ta tsawon shekara 23. Daular musulunci da aka ɗauki ɗawainiyar wahalar gina ta tsawon shekara 23, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina, idan ka haɗa tsawon shekara 23 ana gina ta bil juhudi da ƙoƙari da naciya, wal jihadi da yaƙe-yaƙe, wadda a wannan yaƙe-yaƙen an rasa rayuka dubunnai, an zub da jinanai ba adadi, an rasa gaɓoɓi ba adadi, an jinyatar da wasu, an rata wasu babu adadi. Sannan wa buniyat bil ahzani wal ashjan, an gina daular ne cikin damuwa da kunci. Daular musulunci ba ana murna ana fara ta gini ba fa, ta gini ne a cikin matsatsi da damuwa na yaƙe-yaƙe da tashin hankali da tashin tashina. To shine ma yake cewa hatta shamilatil jaziratul arabiyya, har sai da ya zamanto dukkan tsibirin larabawan nan gaba ɗaya musulunci ya kewaye min aqsaha ila aqsaha, daga gabarta na ƙarshe zuwa gabarta na ƙarshe. Kadin kama shatil yau, gashi a yau malai ce tana komawa da baya. Wannan wahalar da aka sha a shekara 23, kamar yanzu dare ɗaya za a koma back to square one, komai zai koma zero, za a koma babu. To wannan wahalar da aka sha, da rayuka da aka rasa, da jinani da aka zubar, da kuɗin da aka kashe, da komai da aka yi don addini ya tsaya, yanzu an waye gari an koma da baya. To amfanin wahalar kenan ya zama ba amfani, dole ta dami shi hankali mana. Fa asbahat mahsuratan fi musallathin saghir, malici sai aka waye gari gaba daya daular musuluncin tana cikin wani triangle ne dan kankani. Musallath shi triangle dan kankani haka, triangle ne dan kankani take ciki. Rasu fil madina, kololuwan tsinin triangle din yana Madina al-Munawwara, asimatid dawlatil islamiyya, wadda nan ne headquarter daular musulunci. Sannan wa qa'idatuhu tamtaddu baina makkata wa ta'if, amma kuma gwafofin da wannan head din wannan kololuwan ke kafe yana Makka, ɗayan na ta'if. Abinda mala yake nufi shine idan ka samu triangle, ai akwai kansa, akwai kafafunsa guda biyu, to kanshi shine Madinatul Munawwara, nan ne headquarter. Wannan kafar da ta rike wancan head din da wannan ga ta rike head din kamar yana Makka, yana Ta'if ne. An gane kenan duk musuluncin yanzu a wancan lokacin kama ka iya cewa karfinsa yana Madina da Makka da Ta'if. To yanzu kuma sai aka waye gari ba a Ta'if ba, ba a Makka ba, a cikin Madinan da nan ne headquarter kuma an fara ridda. Ka gaya min ya labarin mutanen Makka zai kasance, ya labarin mutanen Ta'if zai kasance while headquarter ma ana ridda. Wannan abin ya tada suna baka Siddiq hankali. Walaqad jayyasha Siddiqu min hadhihi al-qillati al-qalilati al-baqiya ma huwa al-iman. Abubakar Siddiq bayan an ɗauki kwanaki 1, 2, 3 wajen tantancewa ya zama khalifa, an zaɓe shi ya zama khalifa, an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to yanzu bari ya yi ƙoƙarin ya tantance su waye ne suke cikin imani ba su yi ridda ba tukunna. Sai ya auna ya ga wadda ba su yi ridda ba a cikin Madinan 'yan kaɗan ne. A cikin wannan 'yan kaɗan ɗin sai ya samu wata rundunar sojoji, ya kintsa ta, ya shirya ta wadda ya san imaninta bai raurawa ba, imaninta bai raunana ba. Asharatu juyush, ya haɗa runduna guda 10.
a wadda suka rage basu riddan ba ya samu ya hada rinduna set daya, rinduna ta biyu, rinduna ta uku har rinduna 10 waqtara laha asharatan min alqadati alafzaz kowace rinduna kuma sai sama mata komanda na musamman wadda an san ba zai ba da kunya ba zai yi kokarin ya ga an ci nasara ya samun mata kowace rinduna ya sa mata komanda da zai jagorance ta alladhi tuwfiya rasul salawatullahi wa salamu alaihi hum anhum radin duka komandojin yana da yakinin cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasu manzo Allah yana mai cikakken yadda da su wannan imanin su lafiyar imani ba za su yarda ba ba za su yi ba da haka su ya zaba suka zamanto komandoji wa dafa bihim fi kulli tijahil liqital murtaddin Abubakar Siddiq sai ya wakilta kowane komanda ya nuna mishi inda zai je yaƙi wadda suke ridan su da addini yanzu sai aka wayi gari shi yasa kake ganin hadisi sai na Abubakar Siddiq ba su da yawa kwata-kwata mulki shi bai shekara 2 da wata 6 bai daɗe ba kuma lokacin da ya kamata ya zauna ya karantar da al'ummar annabi din ana cikin yaƙe-yaƙe tun da ya karɓi mulki a yaƙi ake har ya rasu ana yaƙi babu wani fursa da ya samu da za a ce yanzu a zauna a yi da'awa din babu ma a karantar din amma ba wanda ya kai shi ilimi cikin sabon annabi ba wanda ya kai shi ilimi to amma ba sai ka samu dama za ka koyar ba lokacin da ake kafi duk muna karatu ne babu ai ba mai hana rashin zaman lafiya to ana yaƙi ina maganan a tsaye ana karantar da mutane ana ta ridda a yana tsoron kar a waye gari Madina duk ta yawaye a ridda ko a bar addinin musulunci da haka shi yasa ya samu annan yace to aje a dawo da wanda suka yi ridda komandojin kuma ya tabbatar da dukkan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana mai da rasu 100% wa dafa abihim fi kulli jahil qital mutadin wa kana shadda ma yu'arriquhu fi tilka al-laila mala yace mafi tsananin abin da ya hana shi bacci a wannan daren da annabi ya rasu ikhtiyarul qa'id al-hadi asharati lil-jaysh alladhi sayuwajjihu ila qital murtadin fil bahrain Abubakar Siddiq bayan ya tuttura wadda za su yaƙe-yaƙe a sassan tsibirin Larabawa akwai Bahrain ita ma tana cikin tsibirin Larabawa Bahrain da muke ji gari ne wadda idan za a je a yaƙe shi fa sai an shirya ba irin Larabawan da ka sani irin na Makka na mai Taif ba Yaman ba su bane su na musamman ne a Larabawan da haka sai yake tunanin to yanzu waɗannan Larabawan Bahrain din idan zan tura musu komanda yaƙe su wa ya kamata in tura wannan tunanin ma ya ƙara hana shi bacci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an binne annabi wa ma talaha min bilad junubil jaziratil arabiyya garin Bahrain da kuma garuruwan da ke da alaka da Bahrain din cikin kudancin tsibirin Larabawa akwai Bahrain akwai garuruwan da suke manne da Bahrain in ka bude Bahrain su ma sai ka je ka bude su idan baka bude su ba su za su dawo cikin Bahrain din su ƙara yin ƙarfi su yaƙe ka kaga idan zaka yi yaƙin sai ka yaƙi headquarter Bahrain kuma ka bi sauran wannan garuruwa na gefe-gefen dukkan su ka ƙara bude su to sai kitanin wa ya kamata yi wannan aiki mai hatsarin gasken ko Bahrain bayar da tafiya Makka bane bayar da tafiya Taif bane tana da matukar wahala hanyar tana da bala'i faqad kanat muhimmatu hadha al-jaysh mahfufatan bil makhatir abinda ya kamata sojojin da za a tura Bahrain su sani shine duk wanda to yanje Bahrain ya kamata ya san cewa tafiyarsa tana kewaye ne 100% da hatsari da yake da alaka da rasa rayuwa duk hatsarin da za a ce mutum zai iya shiga bai kai hatsarin da za a ce za ka rasa rayuwarka duka ba to tafiya Bahrain wata tafiya ce da kewaye take 100% da rasa rayuwa wa kana tariquhu mafrushan bishauki wal azab hanyar tafiya daga Madina zuwa Bahrain a cike take da ƙayoyi da kuma azaba na Sahara raƙuma a azabce kai a azabce raƙuma su taka ƙaya kai kana jin raƙumi ka taka ƙaya ga bala'in Sahara ga rashin ruwa wa zalla siddiqu ridwanullahi alaihi yataqallabu ala mihadi Abubakar Siddiq ranan sai kwana yana juye-juye akan shimfiɗa sai ya kasa bacci hatta shaqqa sukunan layli Bilal bin Rabah har sai da ya zamanto
dan irin tsinkayar dare da mutum zai yi nan. Bilal kun san lokacin ana garin Makka, Bilal yana hannun wani ubangidan shi arni, yana ta'azabtar shi. Manzo Allah sai ya ce Abubakar Siddiq ka siya Bilal duk tsadan shi ka yanta shi. Abubakar Siddiq ya siya Bilal ya yanta shi, to ya zama Bilal baran Abubakar Siddiq ne, kenan yantaccen bawansa ne, yana gidan shi. Da Abubakar kasa bacci, Bilal sai ya fahimci cewa fa Abubakar Siddiq fa yau gashi muna gida ɗaya amma ya kasa bacci. Bi sautihi shajiyin nadi, da irin sautin da yake ji Abubakar Siddiq na yi na nuna damuwa da kuma bakin ciki na can mutum yana bacci ce kai irin wannan. Kaga idan dare ne ga ɗaki zaka iya jiyo cewa wani fa alama ya kasa bacci, yana to irin nishi, yana to irin murya ne, yana cikin damuwa. Bilal sai ya tsinkaye cewa Abubakar Siddiq fa ya kasa bacci dan wata damuwa da ke damunsa. Fadama at'ayna Siddiq, idanun sai na Abubakar Siddiq suka zubda hawaye inda sima'i sauti mu'adhin rasulullah, lokacin da ya ji muryar ladanin manzon Allah Bilal ya kira sallah. Da an saba idan aka ji Bilal ya kira sallah, wanda zai fita ya ja sallah shi manzon Allah. Yanzu aka waye gari an kira sallah yau da asuba, ba annabi ne ya ja sallah, da kaddara sabunin bala'i da za su shiga. Yau an kira sallan asbahi, sahabbai sun saba su ga annabi ya fito ya ja sallah. Yau sai aka wayi gari wai annabi ya rasu, an kira sallah, Bilal ya kira sallah, ba kuma annabi ne zai ja sallah ba, wanda zai ja sallah. Abubakar sai hankali shi tashi. wala ma'at fil waqti nafsi fi dhihnihi fikratun, ai yana jin kiran sallan Bilal, wannan damuwar da ta fado mishi ne yanzu ba annabi ya sallah kawai, kuma sai ta fado masa tare da wani haske da Allah ya jiho masa a kwakwalwar shi da tunaninsa akan mafitar wa zai tura yaƙi Bahrain. Haka Allah yake, idan kana so ubangiji ya baka mafita a matsaloli da suka dame ka a rayuwa, wallahi ka tashi kafin asbahi ka yi nafila, ka gaya wa Allah, ka kama istighfari, kawai zaka ji mafita ta zo ma. Kawai Allah zai jiho maka wani wahayi ilhama, Allah zai jiwa maka abin a ranka cewa abu kazan nan fa ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, simple. Sai ga fa ashe mafitar ga ta nan mai sauki mana shan wahala tun jiya. To ai yanzu wannan ba mafitar ka bace, mafita ce daga Allah. Wa mai taqillaha yaj'al lahu makhrajan. Allah ne ka mafitar, wannan ba mafitar ka bace dama, ya fi karfin tunanin ka yi. Kwakwalwarka da tana da wani kafasi dan kankani ne. Malai yake cewa ada'at lahu sabila ila ikhtiyari alqa'il manshudi, wannan tunanin kawai sai haska masa hanya wajen zaben kwamandan da ya dace ya tura Bahrain. Fambasatat asariru samhatu, atake kawai sai zama to fuskar shi ta yi haske, ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa daga matsalar wanda za a tura Bahrain. Amma damuwar rasul mazalla kuma tana nan. Matsayi ne guda biyu, annabi ya rasu, ga kuma ana da matsalan wa za a tura Bahrain. Kaga a cikin matsala biyu ɗaya ta wuri aka ɗan dama dama. Wala hat ala wajhi raqiq an-nabil al-mahzun wulalatun shaffafatun min ar-rida wa at-tuma'anina. Atake kawai sai wani haske na farin ciki da nutsuwa ya bayyana a fuskarsa, kawai sai aka ga ya samu wani nutsuwa, ya samu wani kwanciyar hankali. Wal maqudiyatul maktubatu, lokacin da ya fito ya ja sallan asbahi, aka gama sallan asbahi da abil qirdas, atake sai ya ce aje aka masa takarda. Al qirdas abin rubutu, aje aka mishi takarda. Aka za ka mishi takarda wadda wati da tawada, san tawada ba, abin da ake rubutu a allo da shi. Wa kataba, sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hadha ahadin min Abi Bakrin, yace wannan saƙo ne daga Abubakar Siddiq, rasulillahi, khalifatu rasulillah, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lil Ala ibn al-Hadrami, zuwa ga sahabin Ala ibn al-Hadrami, hina ba'athahu liqital murtaddin fil Bahrain wa ma jawazaha. Abubakar yana mai sanar da kai cewa ya tura ka komanda wadda zaka yaƙi mutanen da suka yi ridda
a garin Bahrain da kuma duk garuwan da suka kewaye Bahrain. Kina ya rubuta wasiƙa zuwa ga Ala bin Hadrami cewa ya tabbatar da wanda suka yi ridda a Bahrain an dawo da su musulunci. Wahida ilaihi bi an yattaqi Allah mastata'a fi sirri wa fi jahrihi. Kuma Abubakar Siddiq ya sake rubuta mishi a cikin wasiƙar cewa ya zan mai kiyaye dokokin Allah a duk abin da zai yi a ɓoye da duk abin da zai yi a bayyane. Wannan wasiya ce babba, shi sa manzo Allah ya ce ittaqillaha haythuma kunta. Manzo Allah ya ce ka zan mai kiyaye dokokin Allah a duk inda ka samu kanka. Idan kana fili kiyaye dokar Allah, kana ɓoye kiyaye dokar Allah, a ɗaki ne kai kaɗai babu kowa kiyaye dokar Allah, a tsakiyar mutane ne kiyaye dokar Allah. Idan ka kiyaye dokar Allah ka samu aljanna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa anaban wa kawaiba atraba. Aljanna ta zo. Me yasa ka samu aljanna cikin sauki? Ka zamme kiyaye dokar Allah. Abinda Allah ya ce karkayi a boye a fili karkayi. Na sani akwai wahala, ni ma mutum ne irin ku. Mana? Kowa nan mutum ne yayi. Kowa mutum ne anan. Wallahi alazim babu abin da ya kai sabon Allah daɗi, kowa ya sani. Ai hanyar tafiya wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya halicci wuta sai kewaye ta da wannan Adam yake so, kana yi kana jin daɗi da shi aka kewaye wuta. Aljanna fa aka kewaye ta da dan Adam baya so. Sai manzo Allah ya ce huffatin naru bishahawat huffatil jannatu bil makari. An kewaye aljanna da abin da ranmu baya so. An kewaye wuta da abin da ranmu yake so. Laifin sabon akwai daɗi, amma idan ka ji daɗi yanzu za ka sha wahalarsa a lahira. Ita kuma aljanna idan ka sha wahalar a duniya za ka ji daɗin a lahira. Ba zai yi ka more a nan da sabo kuma ka more da aljanna a lahira ba. A'a kai ba zai yi ba. Ai ba zai yi ba ka yi karatun jaraba kuma ka je ka ce ka rubuta A ba. Sai dan ka ɗan baiwa ne. Wannan akwai ɗan baiwa. Wanda ba su karatu duk abin da malami ya faɗa sun haddace, kwakwalwarsu rubutu ɗaya ne. Akwai irin wa'annan ba a musu, amma yana wahala kawai kai ka ce kafi kowa cin bilis. A'a, yasa yake ce masa ka zan mai tsoron Allah fi sirri wal alaniya. A lokacin da daga kai sai Allah, ji tsoron Allah, da kake bayyane ji tsoron Allah. Wa amarahu bil jiddi fi amrillah. Kuma yace ina umartanka da ka zan mai kokari, mai dagiya, mai naciya cikin al'amarin Allah. Alayni salatullahi ghaliya. Aljannar Allah tana da tsada. Dukkan abin da aka ce yana da tsada akwai bukatar sai an sha wahala za a samu. Ka rike duk abin da aka ce yana da tsada to ba a samu shi da daɗi. Yanzu ne da muke ganin duniya ta yi bilis da yawa. Mata sun yi bilis da yawa, wallahi ake samun mata ba a shan wahala. Da lokacin da mata suke da tsada wallahi sai an ci kwakwa ake samun mace. Masu ci suna ci ne. Yanzu da kwakwa za ka samu budurwa saurin ta ɗaya. Da an baka malam Usman muna yara wallahi budurwa ɗaya ce samari 5 suke zuwa. 10 minutes take bayarwa. Sama da haka ma haka tsofi sun ce sama da haka ma 10 minutes ba sari wa Allah sun sha wannan wahalar. 10 minutes aka ba su. 10 minutes ko wallahi ba ta wuce ce kai haƙuri ga can wani ma zan dan je shi mu dan gaisa dai gobe ka dawo sai ka ce to ba kamar dan wansu sai ce sai ba damuwa kai kuma da yake ka san baka na tafi sai ka haƙura ka tafi goben ka dawo to za ka yi baka da zabi yayi a lokacin. To shi yasa duk wani abu shi yasa ya ce al'amarin Allah yana buƙatar naciya da dagiya da juriya da cijewa, a yi haƙuri a dagi za a ci nasara. A ƙarshe one day za a ci nasara. Wa mujahadati man tawalla an dinihi, kuma da yaƙar wanda suka juya wa addinin Allah baya. Za ka je ka yaƙi wanda suka juya wa addinin Allah baya suka yarda wa yaj'al islam ila amani shaitan, ka dawo da su zuwa ga addinin musulunci daga abin da shaitan ke gaya musu a rai na addinin musulunci tunda annabi ya rasu shi kenan addinin musulunci ya ƙare. Dama suna musulunci ne dan annabi ya rasu sun fasa. Ai wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat
min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah wa sayajillahu kullu nafsin dha'iqatul maut. Da haka annabi zai koma ga Allah, wannan alƙawarin Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce ya rasulullahi zaka rasu, su ma kuma za su rasu, kowa zai mutu. Da haka ba wanda Allah zai bari fa. Duk wanda ya zo ta hanyar da ya zo zai fito ta hanya ya koma. Da shekara 100 ba kowa anan, ko a shekara 100 baya ba kowa anan. To yadda ka san da an yi lokacin da baka nan, Allah ya kawo wasu al'umma suka rayu kai baka nan, dama shi yasa aka ce khalifa mamayi a ban ƙasa. Za ku dinga moving ne, wasu su zo wasu su tafi, wasu su zo wasu su tafi, haka Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani. Kawai wasu za a na tura duniyar ne, kawai za a na tura duniyar, wasu suna tafiya wasu suna, an gane ai, mai gurbin su, wasu suna tafiya wasu suna mai gurbin su, haka Allah ya tsara. لقي اختيار علاء بن حضرمي قائدا للجيش المتجه إلى قتال المرتدين في البحرين ارتياحا كبيرا لدى وجوه المسلمين. zaben da sai na baka siyo Ala bin Hadrami, zaben shi da yayi a matsayin komanda na sojin da za su je su yaƙi wanda suka yi a Bahrain, gaskiya ya samu nishadi babba ai da musulmai, kowa murna yake. Kasa akwai mutumin da daga an ce wane ne zai jagorance ku sai ga al'umma tana jin daɗi, mun amince. Amma akwai daga an ce wane ne fa, ce to wane kuma to akwai matsala. Wannan kashe jikin kadai zai sa ko an ji yakin ba za a yi abin kirki ba, saboda kowa ya riga ya yi weak, kuma ana so moral din ya zama high. Fal'ala'u sahabiyyun qadimus suhba, dukkan sahabbai sun sani Ala bin Hadrami yana daga cikin tsofin sahabban annabi da sun dade a gaban annabi. Wathiqus silati bir rasul sallallahu alaihi kuma an tabbatar da tsakanin shi da manzon Allah akwai kyakkyawan alaka. Wahadu kuttabil wahayi, kuma yana daga cikin wadda suke rubuta wahayin Qur'ani da ake wa manzon Allah. Wal mutamina alaihi, kuma sannan amince da cewa ba zai taba cutan musulunci ba zai hainci addini ba. Duk da an ce rubuta wahayi fa, wannan mutumin musulunci ya da shi 100% ne. Zid ala zalik, malici bayan wannan kai kari, annahu wallazi adakhala al-islam ila Bahrain, asali kuma tun annabi na raye shi ya kai musulunci garin Bahrain din ma dama. Kaga dan an ce yanzu an yarda ya je ya bude, ya dama ya san hanya, ya san abin da ya bari a garin. Da haka malai yake cewa shine mutumin da dama ya bude garin Bahrain din, duna an yurika qatrata damin, kuma wallahi cikin taimakon Allah da ya je bude Bahrain din ba a zubar da jinin mutum kodai ba, babu kan sakali, babu takoyi, babu makami, haka aka bude garin. Aw yusiba ahadan bi kalamin, ko kuma a ji ma wani rauni, kinan ba a kashe mutum ɗaya ba a sari ko soki mutum ɗaya ba. Ya abin ya faru. Wa dhalika hina ba'athahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alai, malai hakan ya faru lokacin da manzo Allah ya tura shi ila al-Munzir bin Sawa, zuwa ga sarkin garin mai suna Munzir bin Sawa, bi risalatin yad'uhu fi al-Islam. Manzo Allah ya bashi wasiƙa, ka kai mishi cewa ina kiran shi zuwa ga addinin musulunci. Wasiƙa ka ba sarki. Fa ma zala yatalattafu bihi, ka san sarki da sarauta da mabiyan shi arna, zai ga idan ya canza addini mabiyansa ba su canza addini ba za su mai tawaye su sauke shi. Wani sarkin kuma da ya rasa mulkinsa gwanda ya barar da addini ya ji lahira a sashi a wuta. Kai mulki la haula wala quwwata illa billah. Idan Allah ya jira mutum da san mulki sai dai ka taya shi addu'a Allah ya sa sako lafiya. Wallahi Allah ya sa sako lafiya. Abu ne da malamai suna cewa musiba ne. In Allah ya jarabe ka da san mulki, na daga cikin musiba a rayuwa. Mutum yana iya haƙura da komai don wannan abin. Kaga an ce wa yaro ido, an yanke wa yaro kaza, an yanki wani jikin mutum, duk kana gani ana ba sai an fara siyasa ba? Da a ce yaro ya bata an neme shi an rasa, duk ba sai an fara campaign ba. Akan mulki suna iya yin komai fa. Wallahi suna iya yin komai. Sai sa malai yake cewa amma Ala da ya kai masa wasiƙar,
shi ya ga in ya musulunta zai iya rasa mulkinsa, sai ya ce to zan yi tunani. Ala sai ya ƙi barin garin, yake ta zuwa yana lovin ɗinsa, yana zuwa yana rarrashinsa, yana zuwa yana rafa shi, yana zuwa yana masa tallan musulunci, yana jan hankalinsa, yana mai nasiya haka. Wa tawakhal hikmata fi ardil islam alai, yana ta tsinkayar hikiman ya zai ya jawo shi ya musulunta. Musulunci bai bukatan fa sai an yaki, a faɗa mutane mahasin islam kadai za su musulunta. Hatta alana islamahu huwa wa qaumuhu, har sai da aka waye gari ala shi kadai wallahi ya ja hankalin sarkin, ya ja mutanen garin gaba ɗaya suka musulunta. Faqarahu rasulu ala mulkihi, annabi sallallahu alaihi wasallam da sarkin garin ya musulunta, shi wannan almunzir din manzala sai tunda ka musulunta kai ne sarkin Bahrain, dama a arnanci kai ne, a musulunci ma kai ne, dama mai damun mai mulki a bar masa mulkin sa, an bar masa. Wallal ala ibn hadrami ala sadaqat, annabi sai to kai ala ka zama kai ne zaka na tattara zakkar Bahrain kana kawo mana da shekara. Wa amarahu an ya'khudha zakata min al-aghniya, annabi umarce shi daga karban zakka daga mawadata, wa an yada'aha fil fuqara'i, ya dinga bada ta ga talakawa mabukata. Wazal ala'u fi amalihi hada, ala ya zauna aikin da manzo Allah ya sa shi a Bahrain ila an tufiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzo Allah ya rasu yana Bahrain. Kai ka gurbe da sabai ke da biyayya, da mahaifarka da danginka da iyalanka da komai a ɗauke ka a gari cak, amma transfer a kai ka wata ƙasa aiki, kuma a nan za ka zauna. In ka zo gari sai dai ka kawo saƙon da aka wakilta ka, kana bayarwa gobe ka koma. Ka haƙura da abokai, ka haƙura da inda ka saba, ka haƙura da dangi, ka haƙura da komai dan addini ya ci gaba. walaika bil maliku al-munzir bin sawa fi nafsi shahr alaihi rahmatullah, annabi na rasuwa a watan da annabi rasu, shi ma al-munzir din a watan ya rasu. Kaga yanzu wanda zai wa mutanen garin birkin kasir da sarkin ne to ya rasu. Matsala ta zama biyu, annabi ya rasu, sarkin ya rasu. Yanzu yan Madina kan da suke ta ridda rasun annabin ne kadai, gafa khalifa yana amma suka dinga ridda. Malike cewa لم يكن أمام العلاء بن حضرمي وجيشه الغازي في سبيل الله من طريق يسلكونه إلى البحرين سوى صحراء الدهناء. علاء da tawagar da za su tafi da shi zuwa ƙasar Bahrain su yaƙi, ba su da wata hanya da za su iya bi su je Bahrain fa sai ta Saharar Dahana ita kaɗai. Saharar Dahana kuma malai yake cewa a tsarinta idan ka shiga, a tsarin in ka shiga cikin Sahara za ka yi tafiya daga Madina ka je Bahrain din, sai ka yi tafiyan kwana 3 da yin 3 baka tarar da ruwa ba. 3 days ka wuni kana tafiya, ka kwana kana tafiya, ba za ka ga kogi ba, ba za ka ga rijiya ba, babu ruwa, babu kawai. Kuma ita ce hanyar da kadai za a ba a je garin. Tilka sahara'ul lati kanat makufatan anadhaka wa mata zalim makufatan ila yau. Malai ce wani sahara ne tun da abin tsoro ne, har yanzu da muke magana malai ce har yanzu ma saharar abin tsoro ce. Wallati tu'rafu al'ana bir rub'il khali, ita ce yanzu aka santa a rub'ul khali, tana tsakanin Madina da Bahrain. Kamar yadda ka san Amazon forest da ke Amurka da su Brazil, ai dangerous place ai, da kusan ma ba a shiga sosai, wasu wajajen ma a dangerous ba a ma shiga, ana shiga wasu parts na Amazon amma wasu parts ba a shiga. To su ma haka wannan saharar, dan a tunda ana da history mutum yana iya tafiya fa iska ta ɗebo ƙasa ta danne kana tafiya ka mutu. Tunda sahara ce iya sahara, kuma tana da kwari, tana da rami, ga iska mai bala'i, kuma iska ta gravel ne. famada aljaishul mu'minil mubaraku yatwi al-mafawiz dayyan. Malik cewa wannan sojojin masu cike da imani suke ta keta wannan saharar, suna ta nade tafiya, suna cin matafiya, suna nausawa. Wawa fi harbin darusin mariyahi safiyat. Malik ce karkamanta yaƙi ne za su je mai matuƙar ɗaci, mai matuƙar bala'i, mai matuƙar azaba, ga kuma iska wadda take ɗebo ƙasa tana binne mutane. Kai yanzu ga matsala ka biyu ne,
ga so da wanda zaka yaka ga matsalar sahara da kake gudana a ciki wani dalin marin marimal al'atiyat mali ce kuma za a tarar da kibiyoyi masu kai kawo kan mutane ga kuma grabul maliki cewa mai kuma ɗibuwa shi ma yana tara mutane ƙasa a hanya sannan wasira'in ga kuma rahib maliki ga kuma yaƙi mai matuƙar bala'in tsoro saboda an riga an san Bahrain tun wancan lokacin suna da makamai suna da ƙarfi ma ɗabi'atul qasiya ga kuma ɗabi'an mutanen Bahrain zuciyarsu maliki bushashshiyar zuciya ce haithu lama a kuma inda kuma za a yi yaƙin babu ruwa wala shajar za ka yi tafiya mai bala'in nisa ba ga bisha ɗaya balantana ka sami da za ka ɗan huta ka sha iska wala hayat malici duk adam zai rayu da shi babu a wannan dajin ka isa ba na sun sha wahala wa fi ma kana da qaumu ala halihim hadhihi malici wannan tawaga suna cikin wannan yanayin nasu nazala bihim ma lam yaqa fi hisbani hasibin ana cikin fa wannan farfajiyar saharar ana nausawa kawai sai wani abu da ba su yi tsammani bai faru da su me au yarqa ilayhi khayalun mutakhayyirin ko kuma dukkan abin da zai iya damfaruwa ko ya fado ma a tunani irin naka ba zai iya fado maka ba ka sa akwai abin da zaka na watan zaka kade kana tunani kai ba inda a ce zan samu kaza mana aida nayi kaza inda a ce zan iya yin kaza aida kaza da a ce na samu kaza kaza zan wannan ayi tunanin abin da kai yanzu zai iya yiwuwa ne akwai abin da kai a tunaninka dan ba zai yi ma ka san ba zama kai tunaninsa ba ma tunanin abin da zai ne yake zuwa maka abin da ba zai yi ba baya ma zuwa ma tunaninka right to malici fa fi masa'i lailatin dariratin najm a yammacin wani daren babu taurari ballanta na farin wata kalihatil jilbabi malici daren yana da matukar duhu ya lullube sama kaf ya lullube ƙasa najarajai shi an jimali talaban liraha sojojin da daddare suka ce to tun da dare yayi ga hanyar nan kun ga ba mu santa ba ga sahara kamata yi mu dan yada zango yanzu mu dan huta da safe mu ci gaba da tafiya muna ganin hanya wa taraqquban lin biladil fajr al mubsir kuma saboda gobe idan Allah ya kai mu zamu tsinkayi alfijir da zamu na ganin hanya in alfijir ya fito kun ga mun zamu dan ga haske sai mu ga ina ya kamata mu yi sannan mu fara nausa a sanyin safiya ido na ganin ido islam yakun fi wusihim an yamshu fil layl saboda ba su da daman da za su fi a dare khawfan min ad-daya'i saboda gudun kada suna tafiya su bata da ba titi ba kwalta ai kawai burtali ne zalla fi hadhihi sahari a wannan saharar allati lam taqdud biha qadamu tariqan mala ce sahara ce wadda kafa ma dama ba ta bi sahara ce da ba ma dan saboda hadarin wajen da mutuwar da ake ba a ma bi kaga inda ana bi za a ce to akwai hanyar kafa ba a ma bi su ne suke producing din hanyar walau khaddatu mala ce kai la'atat alaihi rimal safiyar fi bid'i lahazatin in ma a ce da kafafuwa suna bi din to zai zama kafa na bi tana samar da hanya iska na ƙara binne hanyar fama kadu yastaqirruna ala al-ard ma dace basu jima da ya da zango a wannan da suka ya da zangon ba hatta habba jamalun min jamalihim mad'uwan li sababin lam ya'rifuhu an su suka kan dawakai gaba daya ga dawakai ga raƙumai kowa ya sauka 1 ba farin wata 2 babu taurari 3 karkaita irin haka fi'a kowa ya kunna wayar sama ne kunna tocila lokacin sahabbai ne ba waya ba tocila ba a ci balbal babu komai kawai duhun dare ne in za ka yi magana sai ka ce wane na'am muryar shi za ka je gane direction na kazafa haka aka rayu duwar ba a ganin wani kai ba ka ganin na gefenka ana cikin wani yanayin kawai sai wani raƙumi shi kadai ba aka ga ya zabura ya fita a miliyan ba a san me tsorata shi ba a raƙumi ya gudu kai za ka zauna a
raƙumi shi kadai ba ga ya zaba ya fita a guje ba a san me ya fitar da shi a guje ba wan talaka ya adu kal majnuni mala yake cewa wannan raƙumin ya dinga gudu kamar mahaukacin raƙumi fi zikra fa yafil muslima a cikin wannan saharan mai matukan duhu to fastutirat li zuurihi aljimal al-ukhra jami'a kawai sauran raƙuman ma da sai ga raƙumi ɗaya ya fita a guje tsoratar wannan raƙumin da ya tsorata ya gudu sai ya tsorata su ma suka fita a guje ga dare ga sahara ga duhuwa ta ya za a nemo su wanda fa'at ta jiri wara'ahu kawai suka bi wannan raƙumin sauran ma suna ta gudu a bayansa ka annama rakibaha alfu ifriti mali ce yadda ka san ifritai ki na aljanu 1000 ne suka hau kansu kawai sai gudu suke aka ji raƙumai sai wuta suke yi aula daga kullaha minha alfa thuban ko kuma kaman ka ce kowanne raƙumi ɗaya kaman maciji 1000 ne suka sari raƙumi ɗaya kaga ko wani gudu raƙumi zai yi a ce raƙumi ɗaya macizai guda 1000 sun sare shi a take in ya fita a guje ya zai tsaya haka fa raƙumin ne ya fita a guje wa qad hawala rijalu al-ashidda an da'u sahara mali ce sahabban annabi da wayannan mazan masu ƙarfi wadda dama kuma sahara na ta gajiyar da su an yuqiyu hadhihi al-hayawanat al-ha'ija al-maji'a sun yi kokarin su ga sun taro wayannan raƙuman da sun riga sun rude sun riga sun rikice a wayal haqubiya ko kuma su maje su iskin da suke amma abin ya gagara walakin nan daga ƙarshe ma suka bar raƙuman ma labithu an adalluha wa adallatuhum aka waye gari su suka bata raƙuman ma suka bata inda raƙuman suka yi daban suka bace inda su ma suka yi daban suka bace ka annama ibtalat has-sahara kai ka iya cewa kamar ai sahara ce ma ta haɗiye mutanen ta haɗiye raƙuman wa fi lahazatin qalilat malice dan wani lokaci kaɗan cikin daren wajeje shi nafsahu fi tilkal mafawiz al-muhlikati bi ghairi ma wannan sojojin sai suka sake samun kansu a cikin wani sahara da suka je suka bace ita ma kuma babu ruwa wala zadin ga babu guziri dan guzurinsu gaba ɗaya na kan raƙumansu kuma raƙumansu gudu ka san dama ai cali ake yi cali ake a zuba guzurin a cikin calin to yanzu raƙuman sun gudu da ɗan ruwan da suka ɗan tanado da ɗan guzurinsu da ɗan ƙanzonsu ɗan waye da yana cikin calin raƙuman sun gudu da shi yanzu gashi su ma kuma sun ɓace raƙuman sun ɓace sai suka samu kansu a wani wajen da babu komai babu ruwa babu guzurinsu babu raƙumansu daga su sai Allahnsu kuma sun ɓata kuma a sahara ne kuma duk inda ka wuce ƙasa iska za ta ɗebo ƙasa ta binne sawun ƙafa gwanin ta ce bari mu bi sawun ƙafa ta an koma inda na zo wala rahila babu abin hawa wala amal babu wani abin da za ka yi cimma na burinka an yi felin kenan ai laka an tasawwar mali ce kai ma ayyuhal qari kai mai karatu ka suranta abin mana ma da hama nufusahum min karabin irin yadda zukatansu suka cika da bakin ciki walaka an takhayyala ma sada afidatahum min khatabin malice kai kuma auna yadda kirjinsu da zuciyarsu za ta cika da irin wani al'amari babba da ba su gani irin shi ba kawai fa za ka yi saranda ne mutuwa su dauke ka fa ajejin ba za ka yi gaba ba za ka iya baya ba walaka an tudlika al'inana da khayalika almujannih malice kuma ka saki kwakwalwarka ka ga yaya abun wai ta ina za a fara kawo fita ne ina ne makama shine maganar malam ina ne makama yanzu litara mallazi la ya'taliju fi agwari tilka sudur malai ce ka auna ka ga irin abin da zai tattara a zukatan wayannan sahabban da suka fita wannan yakin kawai ka iya cewa sai dai kowa ya zauna ishirwa ta kashe wanda za ta kashe yunwa ta kashe wanda za ta kashe zafi ya kashe wanda zai kashe kowa ya mutu a wurin ba wanda in wannan ya mutu a tare a tura mar kasa na ƙarshe ya mutu shi kadai haka ne zai faru daga laikanu annam halikuna la mahala sabban annabi a wannan daren da suka samu kansu a wane ne mali ce sun riga sun tabbatar da kawai su masu halaka ne babu makawa wallahi
dole sai an mutu kawai ai dirrukun na mutuwa sun cika ai wa anna hadhihi sahara'a satatwim fi jawfiha al-kabir sun yanke shawara kawai wannan saharar idan iska ta ɗebo yashi za ta binne su ne gaba ɗaya kowa ya mutu kama ya ɗuwil baharu almuhidu fi ashahi hafnatan min rimal kamar yadda ka san idan aka samu kogi ya ɗebo ƙasa can za a samu ruwan cikin kogin da kuma taɓo zai zo ya binne wannan ƙasar da iska ta ɗebo ta zuba a cikin kogin in kaga kogi ambaliya ya juya taɓo zai ƙara binne wannan ƙasar ma ya ce haka iska za ta binne su gaba ta musu kabari a wurin wa'annan sai kauna sirran min asrari hadhihi mafawis su ma za su zanto wasu sirri ne a boye na daga cikin sirkan wannan saharar arrahiba abu tsoro lan tabuha bihi ahadun wadda bata yayi wani gabanin su ba abin da yasa aka yi da bin hanyar shine dama iskar da yake idan ta ɗebo sahara kawai za ta binne ka ne ya zama kabarinka wannan mutuwar da ake a dead zone din yasa aka rinabi to su ma mala yace za su zanto cikin tarihin wadda iska ta binne a wannan wajen su ma suka mutu kawai sai daga daga kafin asubai kowa ya mutu waja'ala ba'dhum yusi ba'dan sai sashi yake ba wa fasashi wasiya ce to wani ni dai na da yakinin anan zan mutu amma ban sani ba idan Allah ya sa kai ka rayu ka je gida akwai ƴata da aka sa ranar aurenta dan mutuwa ta kara daga sai ce to wane zai kake bani wasiyar ni an ce maka zan rayu ne ce to ni ma barin gaya maka tawwal Allah ba sai da ko kai ne zaka rayu kowa yana ba kowa wasiya kuma kowa yana da kinin cewa kowa mutuwa zai yi maliki cewa wa hum ala yaqin bi annahu lan yakhruj min bayni fakkai hadhihi al-mahlakati ahadun saliman a lokacin da suke ba wa juna wasiya kowa a ransa ya san cewa ina ba da wasiya ne kai da nake baka na san ba fita za ka yi ba kai da kake bani ka san ba fita zan yi ba amma dai a ba da wasiyar dai dan a dan ji dama dama a rai ko da na san wasiyar ba ta da amfani malai ce haka ba wanda zai fita kowa ya yi ba wanda zai fita walakinnaha sunnatul haya sai dai amma dan adam akwai abu na sunnar rayuwa da zaka na ganin wani Allah in ni zan mutu wani Allah wani zai rayu kai ma kana ganin wani Allah fa kai ne zaka rayu sunnar rayuwa ce kowa yana ganin wani Allah wani zai rayu inda zalik malici ana cikin wannan yanayin a cikin dare fa ake wannan harkar ka kamanta aqbal alqa'idun almulham tilmizu madrasati almuhammadiyya alfazati alfarati ala jundihi kawai al'ala bin hadrami maliki cewa sai gashi nan komanda Allah madaukin sarki ya masa kaman wani wahayi ilham a ransa kawai Allah ya jefa masa wani abu wadda kuma almajirin makarantar manzon Allah ne ba kuma Muhammadiyya ba maliki cewa na musamman wadda komanda ne akan sojojin sannan yazo ya same su wa qala lahum fi lahjatil mutma'innil wathiq ya gaya musu magana da yanayi na nutsuwa wadda zai ba mutum tabbacin zai rayu yace ma hadal ladhi galaba alaykum min aljaza'i wal hala'i wal ham yace menene wannan naji ya zo ya cin muku har yana ƙoƙarin cin nasara akan ku na damuwa da kunci da shiga matsatsi mene faru kuna ta ba juna wasiya ku kuna ga mutuwa ku yi faƙawai suka ce ma ba luka ta dumuna suka ce yanzu kai a matsayinka na komanda mene ka zo kana zargin mu dan muna ba juna wasiya su suna ganin magana shi kaman ba ta da amfani dan dukansu mutuwa za su wani hannu in baƙaina ila gadin suka ce mu fa mun sani in ma mun kai gobe waslamna al-layl ila an-nahar in muka wuce dare muka kai yini fa inna ash-shamsa la talbasu an tuhlikuna atashan to idan ma mun kai rana in ban mutu ba a daren nan in gari ya waye muka ga dare muka ga rana to zafin rana a wannan farfajiyar da babu inuwa zai kashe mu saboda ishirwa zafin rana zai kashe mu dole mana qabla an yartafi'a qusuha ila qubbatil falak kai kafin ma rana ta zo tsakiyar duniya ma kawai mun riga mun halaka dan mun mutu kawai fa qala lahum sai yace inni la ala thiqatin bi annakum lan tusabu bi durrin abada yace ni
a matsayin sahabin annabi wallahi ina da yaƙini 100% babu kokwantan sakan ɗaya a ciki cewa na rantse muku da Allah babu wani abin da zai samu ku na illa ko ƙwaya ɗaya. Ku kuna ganin mutuwa ku ba? Ni ba mutuwa nake tace ba, illa ma ba za ta same ku ba da mutuwa. Fa antumul muslimu lillah, kuma musulmai ne na Allah. Mu'minu bihi, kuma kun imani da Allah. Fi sabili kharajtum, dan Allah kuka fito. Wantisar lidinihi nahattum, dan ku taimaki addinin Allah ku yunkuro ku bar iyalanku da gidajenku. Wa abshiru bi farhin min indihim. Ina muku albishir da cewa bi farajin min indihi, cewa za ku samu wani mafita daga Allah. Wannan yaki nake baku ba wai shakka bane. Wa wallahi yace na rantsi da Allah innakum lan tukzalu, ba za ku taba tozarta ba, walan tusabu ma yasukum, da ko kuma ku fuskanci wani abin da zai bakanta muku rai, wallahi ba zai faru ba. Allah ba zai tozarta ku ba. Wa inna farajallahi aqrabu ilaykum mimma tazunnun, kuma wallahi ina da yaqini mafita daga Allah tana kusa da ku fiye da ma da kuke tsammani. Ku kuna ganin daga nan zuwa gari ya waye, radare rana ta yi za ku mutu. Ni ina da yaqini kafin wayewar garin Allah zai kawo muku mafita. Wa mai taqillaha yaj'al lahu, minti nawa ne Allah kuma Allah fa aka ce nazalat kalimatul qa'idil mu'min fi af'idati rijalihi manzilatal ma'il azbi albarudi min dhil gullati sadi. Magana sannan kawai sai ta sauka a cikin zukatan sojojinsa irin saukan da ruwa mai sanyi yake yi a cikin bakin mutumin da ya jima da ishirwa. Ka kaddara ran da aka yi bala'in rana kuma ka wuni a rana da azumi a bakinka, idan aka zo shan ruwa zaka na ganin kamar duk duniya baka da matsala sai ruwa. Lokacin da ruwa ya shiga bakin kai kamar ba abin da kai shi daɗi, kuma gashi nan fa tasteless, ba da wani zaki. A ce ga sobo kace sobon banza, ga jinja kace dala ku bari, coke fa duk zakin baka ganin zakin, ka fa san salam din saboda shi jiki kai fa bukata. Fa sakanat nufusuhum, malaci a take da suka ji wannan hudubar sai suka jiran su ya nutsu, wa ma'annat qulubuhum, zukatan suka nutsu, wa aslamu a'yunuhum ila al-kara, kawai kowa ya kwanta ya fara bacci. Shi yasa duk lokacin da mutum ya shiga damuwa aka ce ka samu magana mai da za ka gaya mishi ya samu alkalimatu tayyibatu sadaqa. Ka duba yana zuwa da musu wannan bayanin kawai fa suka ji sun nutsu, maganar mutuwa duk ta bar kwakwalansu, kawai fa kanka ce me an fara bacci. An samu nutsuwa ko a samu nutsuwa ba? Da maganar mutuwa ake haraba da wasiya, yanzu kuma har an kwanta an fara bacci. Walamma balajal fajr, lokacin da tsagin asbahi ya taso, tayamma Musa idan tayyiba, sai suka yi taimama a gurbi mai tsafta, suka yi sallah, wa waqafu bayna yaday rabbihim khashi'ina mukbitin, suka tsaya gaban Allah za su yi sallan asbahi suna masu kankan da kai, suna masu tsoron Allah. Falamman tahadis sala, da aka yi da sallan asbahi babu ruwa, taimama aka yi. Ana gama sallan asbahi istadara ala'u bi wajhihi nahawhum, ala shine liman, sai juyo da fuskar sa ya kalli mamunsa kinan tawagarsa, wa rafa'a kaffaihi nahwa sama, ya daga hannun shi sama, wa ja'ala yad'u Allah azza wa jalla bi qalbin dari, yake ta roƙon Allah da zuciya karyayya, wa tarafin dame, da idanuwa masu zubar da hawaye, wa nafsin mu'ammilati rajiya, da kuma rai ma'abociyar burin abin da kuma ta san tana da yaƙinin Allah zai iya mata. hum yad'una bi du'a'i, suna addu'a da addu'arsa, wa yu'minuna ala raja'ihi, suna amin a bisa fatan da yake musu. Falam yafruq min najwahu li rabbih, ala bai gama ma ganawa da Allah wajen addu'arsa ba, bai masa hannu ba, hatta la halahumul ma'u min ba'id, kawai kowansu yana hannun shi sama fa, kawai sai suka hango ruwa a gabansu da asuba fa. Daga nesa ake hango ruwa, kamar can fa ruwa ne da asuba, ruwa a wannan wajen, ruwa kuma ta yaya, kuma lokacin da bai kamata a ga ruwan bane, kuma sai Allah nuna musu ruwan. Ai ba ga ruwa da asuba yi. Waja'alat safhatuhu alfidiyatu taltami'u tata tabashir sabahi, sai bai gushe malaki cewa hannayen sannan suna ta haske
suna ta haske a cikin wayewar garin asbahi fahasibuhu aljundu awwal amra'i saraban. A farko sojin shi suke tsammanin cewa wannan abin kawalwalniya ne, abin da muke ganin nan a'a kawai hasken asbahi ne ya taso ya haska tsandauri sai zama kawalwalniya. Musa ka san kawalwalniya ba? Kawalwalniya idan ana tafiya akan kwalta, idan ana tsananin zafi zaka hango ruwa a gabai, in an je ga babu ruwan ya sabu zamanu ma hatta idza ja'a lam yajidu shay'an wajha Allah innahu fawfahu isaba, shine kawalwalniya. To suke ganin a wannan ba ruwa bane, a wannan sahari na za a samu ruwa, kawalwalniya ne kawai. kadhalika alladhi yarahu almar'u fi sahra'i, irin da yake kawalwalniya da mutum yake gani a sahara. Dama ita ma sahara ana ganin ta yi. Falamma aqbalu alaihi wajaduhu ma'a, suka ce to mu gwada mana, kawai fa sai aka tashi aka nufi kawalwalniya. Shi kawalwalniya idan kana zuwa kusa ai za ga tana gaba, sai suka ga suna tafiya tana tsaye, suna zuwa tana nan, sai aka fara wallahi ba ta gaba kaga tana nan a inda take. Abin mamaki ana zuwa sai a gashi Allah ne ka musu ruwa ya ajiye musu a wajen. Allah ne ka musu ruwan ya ajiye musu a wajen. Faja'alu yuhalluna wa yukabbiruna, sai suke la ilaha illallah Allahu akbar, abinda in ba Allah ba wanda yake gashi Allah ya musu. Wa tafiqu yashrabuna wa yaghtasilun, habba kankace mi aka fara sha aka fara wanka. Wa labithu indahu yantazuna baqiyata farajillah, suka ce to kuma wallahi tunda har Allah ya kawo mana ruwa a wannan wajen, sauran duk matsalolinmu da muke fama da su anan Allah zai kawo mana mafita. Aka samu ruwa balanta na sauran me yafi matsala a wajen? Ruwa. Wa ma kada yantasifun nahar, gari ya waye sai ana a gaban ruwansu, ba matsawa ruwa ba. Gari ya waye rana ta tashi, kafin ka ce 12 rana, hatta ra'aw min ba'idin ashbahan tattajihu nahum, kawai sai suka hango daga nesa, kafin 12 sai suka hango kaman ganin wani garki na dabbobi suna yi wa kansu. Fa haddadu nahawa an-nazar, sai aka kura musu ido, wannan mene jama'a, kun ga kaga wani kaman ganin wani ayarin dabbobi fana zuwa fa. Fa idha hiya tadnu minhum shay'an fa shay'a, kawai sai gashi wannan dabbobin suna matsowa kadan wama wa illa qalil, kankace mai mali yace hatta aiqanu annaha jimaluhum tas'a ilayhim, ina ra'um da suka gudu su ne suka dawo. Hazi bidatuna rat ilaina, kayan ajiyar mu ne suka dawo mana. Wa ka'anna hadiyan yasuquha nahawhum sauqa, kuma wani ikon Allah wallahi yadda ka san akwai mai kore a bayan sa yana koro su. Wa iklali dumu'il farhi bi farjillahi azza wajal, malice suna cikin hawaye saboda farin ciki da murnan mafita da Allah ya kawo musu. Wal amali bi nasrihi, kuma suna burin samun nasaran Allah. Ra'u irahum tuqbalu jami'an al-ma, ka san wannan wanda suka tau ai sun biyo raƙumai ne suka bata, ai da raƙumi ɗaya gudu saura sun gudu, sai wasu tawaga suka bi raƙuman sai suka bata, ba za su iya kuma inda ayarin suke ba. Ana fara muku farko sun bata wa ayarin su, raƙuma sun bata, sai ya zama su yanzu ba su da wani alti illa sai inda suke. Kaga yanzu ina sauran tawagar su, ba sai da suke ba. Can kawai malai ya ce fa suna zaune, kawai sai suka ga ganin ayarin su ma sun taho inda suke. Tawagar da suka bace musu ɗazu ɗin su ma sun taho inda suke. Kama zahabar jami'a, kamar da suka tafi dukkansu. Wa alaiha aqtabuha, malai ce wannan kuma dabbobin nasu raƙuman da suka gudu, na faɗa muku cewa suna da calin su ai da abinci da kuma yana ciki. Malai ce dukkan abin da sirdin da ake a bayan raƙumi, katab shine dan wani itace da ake yi ana sawa akan raƙumi ana zama akai, wallahi ba wanda ya faɗi, duk suna kansu. Wa halasuha, mali ce kuma dukkan abin da ake ɗaurawa a bayan dabba na kayayyakin abinci, wal ma'unatu wazzat, da kayan guziri da kayan abinci, babu wanda ya bata. Kowa sai ya je kama raƙumin shi duba, kaza komai yana nan, kai ma haka komai naka yana nan. Yanzu gashi an taru a waje ɗaya, an samu ruwa, raƙumai sun dawo, ya sai mai rage
sai a tafi a je a yakin da aka zo yi tunda Allah ya kawo sauki ba to shine karatunmu na gaba al'alawin hadrami part 2 yanzu na part 1 ne ai muka yi next shine dai to sai mu ji kuma idan aka fafata Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin